waje. Wani kallo gwamnati ke wayan arewa. Wawaye banzaye hatauka sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka. Wa'yanda ba su san kansu ba hakika kallon da suke mana kenan amma yanzu mun farka. Yanzu ta fito fili ba san mu wake ba. Wallahi Allah ba zai yi ba, na rantse da Allah. Ya ake so mi da kanmu tun daga kasuwa na rinka turi, Haba da Allah, a kan me ba zan kona ba, da me za mu ci? Tun daga kasuwa nake turi, tun gidajen man da kaje kawai, tun gidan man da kaje a kullum. Idan ka kona maganin me za a yi? Wallahi tallahi ga suke so ba, mu ta kashe kanmu talakawa, kana gani komai yayi tsada, muka ce zan biyo zuciya, sai mu kashe kanmu. Wallahi tallahi na kona shi zai. Na rantse da Allah na kona zai. Da me za mu ci? Ai su haka suke so, ka kona shi. Haba da Allah, haba da Allah. Shikenan. Kuma ya zafi maganin. Ba matsala, na gode. Allah ya saka da alheri. Allah sarki ba Allah. Haba da Allah. Ya ake so mi da kanmu. Ko sati ba muka gama yin happy independent. Ashe mu za a yi wa. Duk gidajen man da kaje a kulle. Na zaga gidan man ya mu guda 10 da a kulle. Wallahi tallahi sai mun gaya muku gaskiya wallahi. Daga masu kudin kasar nan har shugabannin nan na rantse da Allah ba dan talaka kuke ba. Ƙarya ne wallahi tallahi ƙarya ne. Ba da Allah ya ake so mi da kanmu. Ko da mai da abinci aka ba mu talakawa ka ai mana komai ma a ban mu da mai da abinci mana. Ba da Allah wallahi tallahi sai mun gaya muku gaskiya. Sai dai ta abin da za a yi mana ko tsire mu za a tsire mu wallahi tallahi sai mun faɗi gaskiya. Haba da Allah ko sati ba ai ba muka gama yin happy independence. To ashe abin da za mu gani kenan duk gidajen mai an kulle har an ƙara mai ya koma 670 kuma sannan a ce ba za mu faɗi gaskiya ba wallahi sai mun faɗa. Kasar mu babu komai sai wahala ta nema.